الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد يوم سؤال البركة مجسورا الله سبحانه وتعالى sannan mu yi masa biyayya cikin abin da ya yi umarni da kuma abin da ya yi hani mu san abubuwan da ubangiji ya umarce mu da su domin mu aikata mu san abubuwan da Allah ya hane mu saboda mu nisance su sannan mu san abubuwan da Allah subhanahu wa ta'ala ya keɓe mu da su na ni'imomi saboda mu gode masa domin ni'imomin Allah subhanahu wa ta'ala sun fi ƙarfin a ƙididdige su tun daga ni'imomi na rayuwa da kuma ni'imomi da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi mana na halitta da ni'imomin da Allah ya yi mana a cikin shari'o'in da ya shar'anta mana da hukunce-hukuncen da ya hukumta mana duk abin da Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya umarce mu da aikata shi to aikata wannan abin ni'ima ne ko da kuwa ya bayyana mana a zahiri cewar wannan abin yana da nauyi a wajen aikatawa haka duk abin da ubangiji tabaraka wata'ala ya hane mu to nisantan wannan abin da barin wannan abin ni'ima ne ko da kuwa mun lura cewar a cikin barin wannan abin akwai tsanani akwai wahala wanda da dubi shari'a da irin wannan duba ya hangi shari'a a irin wannan mahanga to bin umarnin Allah zai zame masa abubuwa masu sauƙi haka nisantan abubuwan da Allah ya hana za su zame masa suma abubuwa masu sauƙi domin ya san a cikin aikata abubuwan da Allah ya umarce shi zai samu tsira da rabo nan duniya da lahira sannan haka a cikin nisantan abubuwan da Allah ya haramta masa zai kubuta daga fushin Allah da azabarsa a nan duniya da kuma lahira a satin da ya gabata mun yi magana akan dacewa a cikin rayuwa da kuma dalilai da matakai da shari'a ta tsara wa musulmi saboda rayuwarsa ta zamanto rayuwa da take cike da nasara a nan duniya da kuma har ma gaban Allah subhanahu wa ta'ala amma akwai waɗansu abubuwa guda hudu waɗanda Allah subhanahu wa ta'ala ya hane mu musulmai akan waɗannan abubuwan kuma duk yanda musulmi yake da kwaɗayin rayuwarsa ta zama cike da nasara da sa'a a nan duniya kuma ya dace har a lahira to matuƙar bai nisanci waɗannan ababen ba yanda za a yi ya dace ba yanda za a yi kuma zai gitta kansa zuwa ga haɗari na fashal shine tawarwatsewar rayuwarsa nan duniya da kuma ma rashin lahira ga baki ɗaya ina magana akan musulmi amma wanda ba musulmi ba dokar musulunci ba ta haushi ba tunda bai yi imani da Allah ba bai yi imani da shari'o'in Allah ba to dama Allah ya ce ya aikata abin da yake so ya ce waɗanda suka kafirta ya'kulun wa yatamatta'un kama ta'kulul an'amu shi ce wan naru mathwan lahum waɗanda suka kafirta kafirai a duniya suna ci suna sha suna birgima da birkiɗoɗoniya kamar yadda suke so in ji Allah amma wannan cin da shan nasu bai da bambamci da irin ci da shan dabba wanda in ta yi mai ta yi kitse ce a kwantar da ita a yanka don a cinye namanta to haka ne ci da sha da ni'ima da jin daɗin kafiri a duniya Allah ya ce domin a gobe kiyama wutar jahannama ita ce makomarsa amma shi musulmi a lokacin da ya ce la ilaha illallah muhammadun rasulullah to kamar ya kulla aqd yarjejeniya ne contract ne ya yi tsakaninsa da shi da Allah cewar Allah ina so in dace a nan duniya kuma ina so in dace a lahira shi Allah kuma ya ce masa to ni kuma ina da dokoki da zan kafa maka zan umurce ka da wasu abubuwa kuma zan hane ka akan wasu abubuwa kiyaye waɗannan dokokin su ne za su baka daman cimma gurinka na dacewa a duniya da kuma dacewanka a lahira
dalilin da yasa kenan kake ganin idan musulmi ya saba ma Allah shi Allah ya jarrabe shi ya kama shi tun a nan duniya saboda ya gyara kuskure don akwai alkawali tsakaninsa da shi cewar zai bashi aljanna gobe kiyama. Aljanna kuma ba a shiganta da laifi, ba a shiganta da zunubai. Amma kafiri wanda ba wannan aqdkin, ba wannan yarjejeniyan tsakaninsa da Allah na samun aljanna gobe kiyama, to shi Allah ya sa masa ido, shi Allah ya bar shi yayi abin da yake so, ya saba ma Allah, yayi zina, yayi shirka, yayi caca, ya shagiya, yayi abin da ya ga dama, kuma shi kaga kullun duniyan tana masa haske. Kai da baka fahimci addini ba shi ka ce to yaya ni da nake bin Allah kullun ina haduwa da jarrabawa, ina haduwa da musiba, ina haduwa da wancan kafiri ne, wancan mujrimi ne, wancan mushriki ne, amma kullun duniya tana masa kyalkyali. Dalili kai alkawari kuka yi da Allah cewar kana son aljanna gobe kiyama, to don haka Allah ba zai barka da aikin da ke hana shiga aljanna a duniya ba. Ɗayan biyu ne, ko ya kabo ka da sanda don ka gano kayi kuskure ka gyara, ko kuma ya jarrabe ka da wata musiba don ya kankare maka wannan zunubin da zai hana ka samun aljanna gobe kiyama. Shi kuma kafiri sabanin haka ne. To shi yasa duk wanda yake son dacewa, Allah madaukakin sarki a cikin wata aya ta alqur'ani Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa ya ayyuhallazina amanu innamal khamru wal maisiru wal ansabu wal azlamu rijsun min amali shaitan fajtanibuhu la'allakum tuflihun. Yace ya ku wa'anda kuka yi imani,